to ni kan ba wata hanya ne sai yajin aikin nan kullu su asu ba su da wata hanya ne sai wannan ina suke ne ko ba sa nan ne na ce asu ba sa nan ne to ni fa a tunani na fa lokacin da aka tafi yajin aiki ba kwanan ne amma anan nayi magana akan asu na ce abin da ya kamata gwamnati ba jin kira take ba an yi yajin aikin nan ko dai su samu wata hanya da za a san yadda za a yi ko kuma dan Allah su yi haƙuri da abin da ake ba su ta koya ma yaran mu haka ai hanya ce wadda za su samu sakamako tunda gwamnati ba jin kira take ba mun sani suna da gaskiya akan wasu abubuwa da suke ta fama saboda a samu a gyara wasu abubuwa tunda yanzu kun san da dai abin da ake yi shine a yi theory a yi practical ko to yanzu kuma theory ma yana nema gagara sannan practical kan ba kayan ma to sai zaman to photocopy yanzu ya zama kamar karatu ma yawanci photocopy ne to kaga kenan za a ta fitar da mutane babu practical akwai matsala akan waɗannan abubuwa suke ta nema domin kullum surutun da suke shine ba fa kansu suke magana ba suna magana yadda za a yi a kyautata halayyar jami'o'in to tunda an yi yajin aiki tunda professors ne da sauransu a gurin to sai ku je ku sake wani tunanin kuma yajin aiki kam yanzu ya daina yana kusa da ma tsohon yayi sai ku fito da wata hanya tunda professors ne a gurin ko a sake kuma wani tunani yadda gwamnati dole za ta amsa amma yajin aiki yana cutar da 'ya'yan talakawa yanzu wani ya kunso kayansa ya shigo gari ya zo bakin jami'a an ce an tafi yajin aiki da kyar kuma da ɗan ƙanzonsa da garin kwakinsa haka babansa ya tattara da kyar yanzu an ce ya koma ya kamata ku dube mu yadda abin nan kowa ya saka tausayinsa a ciki asu ina jin da sun jigo yawa da Allah asu ku sake wata yawa ƴaƴan mutane suna zaune ba karatu babu abin nan kuma gwamnati kun kasa daidaitawa da ita ku karbi albashin ko a hakan dai a zo a yi ana dan koya musu yaran a samu dai ko yanzu kaga yadda za a yi kalanda sai ya canza dole kalandar sai ta canza to dole ne sannan wani yanzu da kyar abin ya zo da kyar aka samu ya zo wani yana final wani sai ya samu ƙarin shekara duk da jagindi ne da kyar ake tafiyar dama so ya kamata ku duba tunda Allah ya sa kun yi karatu to sai ku ji tausayin na ƙasa da ku a dawo a samu hanyar da za a bi ta daban yawa ni gani nake idan kana da abin da za ka yi na aiki wadda za ka yi ma aiki bai kawo ba sai ka yi aiki da abin da ya sauwaka a gare ka to shine ka sauke nauyi kai ma su yi da irin abin da yake wajen su sannan a ci gaba da fafutuka amma yajin aiki kullu wannan kawai shine kira ita gwamnati ba ta jin kiran sallah ne sai kiran asu gwamnati ba ta jin kira ne kawai sai dai kawai kiran sallah shine an tafi yajin aiki nan ne kawai za ta yi magana ai bai kamata ba ni gani nake inda gwamnati ta san me take yi irin waɗannan mutanen bai kamata a bar su daɗe haka ba duk yadda za a yi ya kamata a samu mafita domin ai ruhin al'umman ne yake ta tafiya saboda anan da ilimin yake ko ruhin yana ta tafiya ana ta tafiya a haka gwamnati bata taimaki abin nan ba ya kamata ta kalli wannan al'amarin a daidaita wannan al'amari din Allah ya taimake mu